na ga in muna ciwo za mu nemi sassaki. Ni ku gane na dage yau ake a nan take. Ya ilahu ya Allah kar ka bar ni in nake. Na rubuta la haula za na sha in warsaki. Yau dubun salati Allah gurin uban duka. Mai Madina mai Makka ta